miliyan biyu yana talauta kasa yana talauta kasa kuma na hana bara so da ke yanzu yi ra'an nan Buhari ya ban kasan nan in na ga mutum a rana in ce a haɗa maka gauni to dan Musa wannan wani irin bala'i ne yau mutane suna cikin masifa an ce za a hana bara to me yake so kana rana ne an haɗa ma gauni kaga an haɗa an ce za a hana bara ba a ba mu abinci ba to ba dole mutane su yi bara ba ai mu yanzu matasan mu abinda sai lai yake faɗa dan Allah dan annabi dan girman manzon Allah mu yi jarinta irin ta dan Musa domin yanzu ba mu da wani dattijo a arewa sai dan Musa duk Najeriya wallahi dattijo ya kare sai dan Musa shine yake kishin mu talakawa yake so iga ya gina rayuwar dan talaka Allah dan matsayin manzon Allah mu boko ba ƴaƴanmu Allah sa su boko su zama jajirtacce dan Allah matasa ina roƙonku mu zama jajirtacce irin dan Musa yanzu ba mu da wani uba a arewa wanda muka sa gaba sai dan Musa Najeriya wallahi ba mu da uba wannan shawaragin mun dora shi muna ganin mun make kyawun manufa ya zo ya mai da mu yan iska dan Allah dan annabi mu daure bawon Allah nan ko a dare ko a rana mu rike ma addu'a Allah ya sa ya samu kasan nan da na gaban da na gama ni saboda kwarewa wajen sata dan na gaba hali ya sa jariri ai girga ne ni kuma za a ji mun dala yawa wannan wani shi ma ya zama birin sunan wannan aljihun buri ni buri na wancan mata wai aka ce za ka ƙara aure gaskiya ne? a haba ne yanzu kai mun aure ai na cinye garar da duka za ta wa gida ai yanzu ba shekara aure bace muna cin uban muna sama duka guduma kasa kebul aka ce wai da alama ka gamsu da gwamnatin nan kullun kana yawan fara'a billahi la ilaha illa wannan fara'a yake ce ni yanzu abin da nake so in ga yau yadda muka je muka rantsar da matawallan muradin in ga yau a Kano muna rantsar da abba gida so alhamdulillah hankali na ya kwanta ni da madagwal bazalla Germany shi ma yana nan yana addu'a Allah isa yadda muka rantsar da matawallan muradin shi ma Allah ya sa mu rantsar da abba gida domin mu Allah muka sa a gaba jagoran mu dan Musa bai ce mu daga kara ba shi Allah yake so ya bashi kuma Allah da zai bashi haka abba gida bai ce wani zai bashi ba wani kato ko wani tubabbe wanda bai da dan diras shi zai bai mulki mu Allah ne zai ba mu kuma Allah muke addu'a wannan jagora namu dan Musa ubangiji Allah ya sa duk matasa su zama wanda zai ja da shi a Najeriya sai Abacha Allah ya kan mazan jiya shi kadai ne zai jarunta irin ta wannan bawan Allah sai babari mi shi ma Allah ya dauka kai wajen jare wannan ai wannan arjun in ka ji wannan arjun barayi kenan wannan shi ma arjun barayi kenan hannun riga naga dala ina da ban dala naga ba zai cika ya daure kaga Allah kara ka dan Musa Allah kara ma imani Allah kara ma san manzo Allah zurul fatiha amin bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله تروح سامر wani yawon da yake zaka ka kwari ai da yaje kwari ya ga na zura da gudu yace ba kasuwar mahaukaci ne kai na rabe Allah kwana ɗaya bai koma ba din zai zo sau ɗaya bai koma ba yace ga baba kasuwar na ta yago ne da kai a yi mahaukaci ne kai ciniki ana kwarin kuwa kai kwaramni ya ce alaji wallahi kwaramni ana ciniki wallahi ba ciniki ai wannan gwamnatin haramtacce gwamnatin na alaji ai ba a magana kowa uwansa yake ci amma gara mu da ku dan mu gane kuskuren mu alaji ƴaƴan mu suna tafiya su je su yi ilimi mun ce wasu tsiraru daga cikin mu sun ce ba haka ba to kaga yanzu ga kowa ya gane kuskurensa ya gane shayi ruwa ne to mu addu'ar da muke yi Allah dan matsayin manzan Allah ya sa shi ra'an nan tunda mun san kotu ta fara adalci Allah ya sa abai abba Kano in dai abba ya rike Kano to wallahi da muka je rantsar da matawalle Zamfara wallahi kwana akai ana ruwa kai ya ka gani saboda mutane an ba su abin da suke so amma manzan Allah ya ce idan mutane kai in ka ga gurin da jama'a take ga gurin wallahi akwai alheri
tunda jama'a ita ce rahama. Amma gwamnati kana da gwamnati ana jifan ka kamar dan mangwaro. Din Najeriya wane ne aka taba cewa zai jinginar da dukiyarsa? Wallahi duk Najeriya ba waliyin Allah da ya taba cewa zai sai da kadararsa ya taimaka talaka sai dan Musa. Wallahi shi ne kada a duniya ba ma a Najeriya ba. Mu wannan gwamnati haramtacciya da ake jifanta kamar dan mangwaro, Allah ka yayi mana ita, ka dora mana wanda zai tausaya mana, domin yanzu jihar Kano tana cikin inna lillahi. Zan fara kwana akai ana ruwa kaga ga madagwal ni da ya girgin wa ana ga madagwal. Wannan hotel ka kai shi ne Allah ya ga tarin abinci haka. Wannan yake wanzo Kano a rantsar da na ciyawa ai ba rantsar da annoba ina nan ba. Ni mu Allah ya kama ni inda ba zababbiya ba ce a rantsar ya ce. Da yanzu na yi zamfara ya ce kana ina na ce ina zamfara ya ce gani nan tahowa. Na rabe da Allah. Wai ka sha lemo a can. Kai ai muranda ma na ya. Kuma ka san ni ma yan kaza ne. Billahi zai kaza yayin na ci na batta. A can Allah mutawallan maradin yace ka baro annoban nan ya girgirbau. Ka dawo nan mu rike ka. Yanzu ma an naji dukan yawa zan fara zan koma. Idan ranar da za a rantsar da abu zan da Kano. Allah dan matsayin annabi, Allah dan matsayin manzon Allah, mu ba mu da ƙarfi, Allah kai ne ƙarfin mu. Ba mu da wayo, Allah kai ne wayan mu. Ba ma daga kara Allah. Allah ka ba mu jihar Kano domin hankalin talaka ya kwanta. Allah ka ba mu Kano. Kasan nan mun sa dan Musa a gaba. Allah dan matsayin annabi, Allah ya bashi kasan nan. Dan yanzu Allah ka gani da kai ido gara kuma ba mu da jagora wanda ya kai dan Musa yanzu a arewa gaba daya. Wallahi muhimmi ke jira domin shine wanda zai tausaya mana. Shi zai tausaya a ƴaƴan mu. Kuma mutum dan uwarsa ko baya kauna Allah. Wai dan san da shafa da. Ta hegiya labi kan labi kina yau da adana ce wallahi Allah bai ba adda bace. Ugu na kada kai. Hegiya jin ne hangu ya. Kaga ni jarba san kudi na dan sanda kyale ni. Ai ka san ina karba zauga. Wai yanzu misali idan tsautsayi ya sa kaya kuɗa mai kama da burin gwaggo ya za ka yi da shi? Billahi lazi bakin ruwa zan kai. In ce da namun daji ga yanan ku ɗauke kayan ku ne. Domin ɓarnar za ta yi yawa. Addu'ar da muke yi Allah duk mutumin da yake tafiya kwankwasiya tafiya ce mai daraja mu muke ganin idan jama'a wallahi da ƙasashen waje ma bugo mana waya ake. Darajar mu da ta ɗaukaka don muna yin ɗan Musa ne. Wani daga Germany ya bugon waya ce wallahi ba dan Musa kake ba har abada ba ruwana da kai. To daman daukakar wani tana haifar wani. Wannan layi da na biyo Allah ya dora ni akan layi da kyau yasa jama'a suke so na. Allah ya kara mana san manzo Allah. Ubangiji Allah ya sa dan Musa ya riki kasan nan. Abba gida Allah ya ba ya Kano. Allah ka raba mu da wayannan azzalumai. Allah ka murƙoye su. Wannan zalunci da ake mana Allah ka gani. Dr. Dangwani ya zo. Dangwani Allah ya saka ka sa ina ci kaza. Rabona da in yaga kaza wallahi tun da tsohon nan ya hau mulkin nan. Allah wallahi. Amma a gidanka yadda na yaga kaza a gidanka kamar na yaga tsohon zanan matata. Na rike da Allah dan gwani. Wai ka ce za ka sace? Ka ce mun dan Musa baya gari. Amma ya girgire boga 10,000 da azumin nan. Iyali na suka ce mai gida yau ina kaza nace ni ne kaza ai mun ruwan dibi. Ya dai ta famu ne ya buge ni. Ka ce za ka sace miliyan 2. Miliyan 2 ai ba kuɗi ne mai yawa ba. Allah wani rike kasan nan ko ba ana zuba dala ba to ni miliyan 2 yana talauta kasar. Miliyan 2 ai ba kuɗi ne mai yawa ba. Wallahi miliyan 2 zan ɗebe. Ka san ina zan kai ta? Switzerland. Ai yanzu a 100 hauka cewa zaki. Wallahi. Har Abuja fa na je wajen tsohon nan. Aisha ba ta ce ina akawun ɗinka nace gahi. Ina ATM ta nace gahi. Ni na san wani akawun. Shi nake fama da ciki na. A ce ina akawun. Nace ga idan ta ce kai wannan mahaukaci ne ku bai 100. Ina dawa na cinye na kama kuka. Na san ni kaza ne da tsaba. Allah dan girman annabi. Allah ka raba mu da wannan haramtaccen gwamnati. Domin mutane suna cikin bala'i. Mutane suna cikin wani yanayi. Zan fara wallahi arna ma munna suke. Munna suke domin an ba su abin da suke so. Mu ma Allah ka ba mu abin da muke so. Allah ka gani. Allah dan manzon Allah ba mu da dabara, ba mu da wayo. Birni da ƙauye, gida da jeji. Kano ta tsaya cak.
kasuwa ma ta ki tafiya. Allah ka taimake mu, Allah ba mu da dabara, ba mu da wayo, Allah ka ba mu kasan nan, Allah kuma ka ba mu Kano dan albarka annabi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Masha za mu samu haƙuran abu ya karɓo gwamnati. Mazara za ku samu.